Abuja boy, Abuja boy, Abuja boy, Abuja boy. Duk Abuja ba shahararren mai sai da bulo in ba ni ba. Wannan gidan bulo ina da shi kusan guda 20. Ina da a Kaduna ina da guda 30. A Katsina ina da guda 40. Shine karami a Abuja wanda nake da shi wannan gidan bulon. Ka gan shi nan? Shine karami. Wannan motar ma zan canza ta sabuwa zan siya kwanan nan. Karka damu, akwai kuɗi. Yanzu ina zuwa kawai guda 100 sun isa ko kwa ƙara buga 100. A ƙara. Yanzu ina zuwa bari in je in dubo in ga sun. Abuja boy, Abuja boy. Kai, ana ta zaman banza. Wallahi. Kun san me nake so? Zan kawo wani customer ne yanzu na bulo. Zai sai bulo kusan guda 100. Ya ce ma za a ƙara buga 100. Kun san mai gidan bulan nan ya dan je dawo yanzu. To so nake mu damfari mutumin. Aka damfari ya bani ni kuma nayi muku alƙawarin 1000 naira 1000. Ina zuwa yanzu zan zo da shi ku jira. Yawwa. Mu je kawai ba da mu je. Abuja boy, Abuja boy, Abuja boy. Kaga wayannan su ne yara na wanda a gidan bulan nan. Kaga sunan sun cika guda 100 cif. So za a baka su za su kai ma. Yawwa in suka kai ma za ka kawo 100 ka ba su to da shi. Sannan zuwa gobe za a karasa guda 100. Yawwa ko yanzu abin da nake so da ku zan ba ku naira 1000 gata ka ba ni 500 advance in ku gama kai mai sai ku zo cika muku sauran 1000. Yawwa kai kuma Alhaji za a kawo mu ha gida ai da an kawo ma so nake ka cika alƙawari ka kawo musu Ba da. Assalamu alaikum. Ya kana son bulo ne? Mun gama magana da wannan kuma. Wa kenan? Gashi nan? Wannan ne kuka yi magana da shi? Mun gama maganan bulo da shi. Kai, malam me ka zo yi a nan? Waye kai? Kai yana? Kai, me ne? Lafiya ya kake kiran wancan kuma fa? 1000 ta. 1000? 1000.